السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Wusatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma. Bisa ga yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah alhayyu alƙayyum da ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da aiki da karantarwa na ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa zuriyarmu albarka. Ƙasarmu Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya. Fitintunu da suke damunmu Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensu. Kuncin rayuwa da ake ciki na abin da za a ci ko abin da za a sha ko matsuguni ko kuɗin magani ko abin da ya kama da haka, muna roƙon Allah ta'ala ya yassare wa kowa daga cikin falalarsa. Muna roƙon Allah ta'ala a wannan wata mai albarka na Ramadan, muna masu kaskantar da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa na alhayyu alqayyum. Allah ya karbi azuminmu. Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ƙarshen wata Ramadana makomasu aljanna. Allah ta'ala muna roƙonka yanta mu zuwa ga aljanna a Ramadana. Addu'o'i da muke yi dare da rana Allah subhanahu wa ta'ala ka karbe su. Ciyarwa da ake a Ramadana Allah ka ba mu ladan kaman yin azumin wanda muka ciyar da shi fi sabilillahi. Qiyamul layli ya Allah ta'ala ka karba ka sa ya zama shine dalilin shigan mu aljanna da kuma gafarar zunubai. Ya Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abin da ya dame mu Allah ta'ala ka magance mana. Abin da muke nema Allah ta'ala ka ba mu. Abin da muke neman kariya Allah subhanahu wa ta'ala ka kare mu. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 7 a watan Ramadan, hijira shekara ta 1446, kuma yau muna cikin yammacin Juma'a lokacin karban addu'a. Waɗannan addu'o'i da muka yi a cikin yammacin Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙon ya amsa mana su gaba ɗaya. Gobe idan Allah ya kai mu Asabar da safe za a fara tafsiri na iyaye mata daga karfe 11 zuwa karfe 12 insha Allahu ta'ala na hantsi. Allah ta'ala shi sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. In akwai tambayoyi masu munasaba da muhimmanci wanda ba amsa irin su ba nan kusa, injiniya Ibrahim Sula bismillah. Gabanin nan Arama ya tunatar da ni cewa akwai rasuwa da aka yi wanda ba da labari, don haka ban sani ba ne, na sarkin Sasa, His Royal Highness Alhaji Haruna Mai Yasin Katsina. Ya rasu 'yan kwanakin baya, bisa ga wasu alkaluma cewa ya rasu iya da sama da shekara 100.
a wasu alƙalumma ma sama da 120. So muna kuma an faɗi alkhairansa da dama da yake yi na taimakon al'umma, musamman 'yan arewa mazauna kudu, saboda yana da constituency mai girma a kudancin ƙasar. An shaide shi da ayyuka na kwarai da yawa, to muna roƙon Allah ta'ala ya sa aniyarsa ta alheri ta bi shi, kurakuransa Allah ta'ala ya yafe masa. Muna ta'aziyya zuwa ga iyalansa da 'yan uwansa da talakawansa da 'yan majalisarsa da dukkan wani wanda mutuwar ta shafe shi da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Allah ya gafarta masa, ya sa can yafi nan, mu kuma Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Bismillah. Bayan kafafen yada labarai da suka aka ɗauki nauyin karatu a ciki. Ko za ka karanta? To ƙarin media stations da suka ɗauki nauyin wannan karatu, an samu ƙarin na 88 da 89 da kuma 90. Bi ma'ana a kullum aka yi darasi akwai rediyo da talabijin da makamantansu da ke isarwa Afirka guda 90 kenan. Mai iya yiwa wannan kusan shine highest da aka taba samun ko? Don na san mun taba kaiwa dai 80 da kadai, amma 90 ban sani ba sai bana. Wannan yake bayyana cewa Allah yana ƙara wa abun karbuwa da albarka. To Allah ya mana baiwa da yi don neman yardarsa. Daidai ɗinmu Allah ya karba, kuskurenmu Allah ya yafe. Na 89 shine Tozali TV Station Abuja, daga 5 zuwa 6 na yamma, wadda ta ɗauki nauyi ita ce Hajiya Maimuna Yahaya Abubakar, ciya kuma CEO na Tozali TV. Allah ya biya barista da gidan aljanna. Barista Maimuna Yahaya Abubakar kenan. Sai na 89 Alhaji Garba Umar Dutsen Mari Sardaunan Bagudo ya ɗauki nauyin Kebbi State Radio AM daga 7 zuwa 8 na safe. Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Sai na 90 hukumar gudanarwa ta tashar Canal Trao TV Niger sun ɗauki nauyi a cikin Canal Trao TV Niger daga 11:30 zuwa karfe 12 na dare. Su ma Allah ya biya su. Canal Trowa ko? Canal Trowa TV Niger. To tunda dai ba Qur'ani bane, abin da sauki ai ko? A Qur'ani ne ake wannan za a samu matsala. Amma dai tunda a kalmar Turanci da Faransanci ne wannan, za a yafe mini idan ma na kwafsa ko? To insha Allah ta'ala. Malam mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Yana gaida malam da fatan alkhairi. Yake cewa tambayarsa ita ce, malam ya kasance yana da mata da 'ya'ya uku, baya jin daɗin zama da ita, kuma yana tausayin 'ya'yansa idan ya sake ta. Shi kuma Allah ya jarabce shi da tsanar halayenta, har ya kai baya son ganin fuskanta. Yayi ta gyara ta iya, kuma gashi auren gida aka musu. Malam wallahi yana cikin kunci, wani shawara malam zai bayar? To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da fatan alkhairi. A ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, a cikin suratun nisa ƙarshen aya ta 19. Babban malamin tafsiri Imamul Mufassirin Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai, ƙarƙashin ayar yace yin haƙuri da halin iyali marar daɗi ibada ne. Don haka ina baka haƙuri cewa don Allah a yi haƙuri, a ci gaba da zama da ita, a ci gaba da mata nasiha da kyautata mu'amala, da kuma yi mata addu'a Allah ta'ala ya gyara halinta. Abinda Allah ya faɗa cikin ayar ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku rika rayuwa da matanku, iyalanku da kyautatawa. Dukkan wani abun da yake na kyautatawa, na magana ko na kuɗi ko ma menene da a shari'a ko a cikin urfi al'ada
aka sani kyautatawa ne, Allah ya ce ku ci gaba da musu. Sai Allah ta'ala yake cewa fa asa an takrahu shay'an, a wani lokaci kuna kin wani abu tare da su, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an, idan kuka ki wani abu tare da halayen iyali, ko wata tana da yawan fushi, ko tana da yawan yin shiru, ko kuma bata iya faɗan wasu kalmomin da ya dace ba, ko kuma daga ka mata nasiha sai ta fashe da kuka, ko kuma tana da yawan tsangwama, ko kuma yawan sauraron me kake yi a waya, ko kuma dan leka chatin ɗinka ta gadawa kake yi, ko in kana magana ta dan kasa kunnen ta ji da so ake yi, saboda su ne ai irin ɗabi'un da makamantansu. Allah ta'ala ya ce in kun ki wani halinsu, wani hali, idan kuka yi haƙuri mai yiwa Allah ta'ala ya sa kuma a cikin nasu ku samu alkhairi mai yawan gaske. Wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. A cikin wannan abun ma da kuka kin, Allah yana iya sa alheri da yawa. Ba ma wai abun da kuke so ba, a abun da kake da iyalinka in kai haƙuri, alheri na iya fitowa a ciki. A abun ba fa abun da ka so ba, abun da kake ki, Allah ya ce in aka bi da sannu sannu wataran alheri yana fitowa a ciki. Ita kanta mace wani lokaci mai musifa, babu mijin da ke son mace mai musifa, amma wata mai musifa sai zama dalilin hana kai wani sabon Allah, saboda kana tsoronta, kana yi kasan ranar akwai bala'i a gida, ita za ta zama dangerous ne. Shi yasa Allah ya ce wata ran kana kin wani abu da ita, amma a cikin abun da kake ki sai alheri ya fito. Baya ga wannan, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ga koda hadisi a cikin Muslim da yake cewa la yafraku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha al-akhar, hadisi da yake na 1469. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare yake cewa mumini baya kin mumina gaba daya, yace dukkaninta ya tsane ta. Idan ka ƙi wani hali tare da ita, kuma in za ka yi adalci to tana da kuma wani nagartar da kake so, ko tana da juriya na rashi, ko tana da haƙuri wajen kula da gidanka, ko haƙuri wajen tarbiyyar 'ya'yanka, ko kuma tana da haƙuri wajen neman halal ɗin karen da ba samu ba tana iya haƙuri, ko kuma tana da biyayya zuwa ga mahaifanka, ko kuma tana nusar da kai akan ka tashi kai sallah idan bacci ya ɗauke ka. Wato idan ka ƙi wani halin mace, in dai za ka yi adalci za ka ga kuma akwai wani halin da kake so. Ba zai ka ce mace duk duniya ba ta da alheri ba, haba in dai ba a jahannama aka dauko ta ba, ai ba zai yiwu ba. A ce ba ta da wani hali na kware, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa idan ka ki wani hali, fiyayyen halitta ya ce to akwai kuma wani wanda fa dace kuma ka yaba mata. Kuma sau da dama mu a kuskuren da muke wa mata muke zaluntar su shine muna kula da kasa wasu ne, ba ma godiya akan alkhairinsu. Min babil misal, idan za ka yi godiya akan alherin mace, ka dawo gida ta kawo maka abun buɗe baki ka ce na gode, ta kawo maka kunu ka ce na gode, fruit salad ka ce na gode, a ji a kawo maka shinkafa da miya ka ce na gode, ko tuwo da miya ka ce na gode, ka kammala a tattara kwanon ka ce na gode, a kawo maka butan alwala ka ce na gode, a share ɗakinka ka ce na gode, kayan sawanka ka watsar da su ka zo ka samu an gyara su ka ce na gode, gadin gida da take yi ka ce na gode, ta yi wa yaranka wanka na gode, ta dafa musu abinci ka ce na gode, a shirya su makaranta ka ce na gode. Idan za ka riƙa godiya za ka fahimci a duk aikin alheri da suka yi, to sai ka yi godiya 100 gabanin ka yi complain guda ɗaya. To amma matsala shi ne tarko muke, duk alkhairin ba ma magana, daga sun ɗan kwafsa ɗaya sai kuma ka daka. To shi sa ba mu musu adalci. Ka daure wata ranka ce bari na yi duk abin da ta yi na alheri zan mata godiya. Ka gwada rana ɗaya awa 24 ka ce duk abin da ta yi duk ƙanƙanta zan kalle shi na yi godiya. A nan sai ka fahimci idan ka gama godiyan sai ga idan ta wani kuskuren ma sai ka yi murmushi, kai ka ce haba mutumin da ka yi godiya 40 a wuni ɗaya misa za ka yi complain, ai ita ba mala'ikiya ba ce. Kuma gaba ta gaba da nake mana nasiha, duk duniya fa babu wata mace da take tsaye miƙaƙƙiya 100%, babu ita fa a duniya. Duk wanda ka gani da iyali a gida yana zaune, wata macen tafi wata nagarta tabbas, amma babu wata mace wai miƙaƙƙiya 100% a duk duniya, babu ita. Kuma project da ya fi kowanne wahala a duniya, wanda ya fi wahala a yanzu, kana zaune a nan ka ce sai ka zama sarkin Makka wahala, kana masallacin Annur ko kana can ƙauyenmu na Fantami,
ka ce kana so ka zama sarkin maka ya fi sauƙi akan ka ɗauki project ɗin wai kana so mace ta zama tunaninta da hankalinta da komai na kamilin miji cikakke mai cikakken hankali. Babu wani project da ya kai wannan wahala a zamantakewa a duniya, babu shi. Shi yasa daban a sunna in za ku ji daɗi da su sai dai ku zauna da su a haka da irin halin nasu. Haka fiyayyen halitta ya karantar da mu, kawai a hakan suke ku ji daɗi. Idan muka duba baya ga haka magabatanmu na kwarai radiyallahu anhum wa rahimahumullah, Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, yace fa wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, cikin suratul rum kenan ko aya ta 21. Allah ta'ala ya ce daga cikin ayoyinsa ya halitta muku daga kawunan ku mata, sai ce litaskunu ilaiha. Mu kula da ibarar na akwai fa'ida ilmiya, bai face litaskunu ma'aha ba, ku samu nutsuwa tare da ita, ba haka ya faɗa ba, sai ce litaskunu ilaiha, ya ce kai ɗin ne za ka nemi nutsuwar zuwa gare ta, ba ita za ta yi nutsuwa tare da kai ba. Project ɗin gyara ta da zama da haƙuri da ita naka ne, kuma sai ce tsakaninku sai sanya mawadda, ƙauna wa rahama da jinƙai da tausayi. Litaskunu ilaiha, yasa daga cikin magabatanmu akwai wanda idan matarsa ta masa taurin kai ko ɗabi'ar da bai dace ba, sai su koma suna kuka, suna zaton mai iya yiwa sun yi wani zunubi ne ga Allah ya jarrabe su a cikin gidansu ba a musu biyayya ba. Mai iya yiwa sun saba wa Allah ne a waje suka dawo gida ba a musu biyayya ba, don haka bai zargin da sai tunanin to ko Allah ya jarrabe ni ne, ni na sabo ta dokarsa a waje, ni na zo gida aka saba dokata. Duk irin waɗannan mu rika kallon su a haka, amma babu wata mace a duk duniya wai da komai a halinta 100% daidai ne. Mai saukin ita ce gwan kai nasiha sai ta fashe maka da kuka, kuma tana da makare shikenan ranar babacci sai su taso maka kuma kai ta fama, kana ganin kuskuren sai kai shiru saboda tsoron makare. Wallahu ta'ala a'lam. Ayi ta hakuri da iyaye mata, da Allah kai hakuri da ta, muna roƙon alfarma kada a sake, ayi ta addu'a, mu ma za mu maka addu'a. Allah ya gyara halin iyalinka, Allah ya sa ma ƙaunarta, Allah ya sa daga ka ganda sai ka ji farin ciki a zuciyarka. Ayi hakuri, babu wata mace duk duniya da take daidai 100%, sai dai wata tafi wata. To Allah ya sa iyalinka cikin as-sabiqun kuma al-awwaluna da. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan tambaya ta karshe yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya kara wa malam lafiya da ilimi mai amfani. Amin. Ta ce malam tambaya ta anan ita ce, wai shin me hukuncin iyayen da ake ba su sadakin ƴaƴansu kuma ba sa ba wa ƴaƴan nasu? Kuma na ji an ce shi sadaki na yarinya ne. A sha ruwa lafiya malam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imam Ibn Qudama rahmatullahi alai ya cire hukunce-hukunce karkashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ayoyi biyu a ƙur'ani, musamman aya ta farko inda Allah ta'ala yake mana kissa ta annabi Shu'aibu cewa me? Qala inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indik. Zai zama cikin suratul qasas kenan ko bangaren aya ta 27. Karkashin wannan aya Imam Ibn Qudama rahmatullahi ya cire hukunce masu matukar muhimmanci kan haƙƙin sadaki waye mallaka. A cikin bayanansa har ya dauko fadin Allah subhanahu wataala ke cewa wa atun nisaa sadaqatihinna nihila. Wannan zai zama bangaren aya ta 4 a suratul nisa. Karkashin wannan bayani da ya daga cikin hukunce-hukuncen muhimmai da ya cire shine cewa babu kokonto sadaki haƙƙin mace ne. Dukkan abin da aka yanka na sadaki naira 150,000, 200,000, naira miliyan 1, sisin gwal guda 10, sisin gwal guda 12, a guda 5 ne, ko kuma inda ake daukan a bata gida ko a bata fili, a ka'ida 100% mallakan mace ce. Wannan shine maukifi na addinin musulunci. Amma dogaro da wannan aya ta 27 a cikin suratul qasas da annabi Shu'aibu yake cewa inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Annabi Shu'aibu yake cewa annabi Musa ko wanda zai auri yarsa
cewa ina son na aura maka ‘yata ɗaya daga cikin guda biyun nan, a cikin sharaɗin auren sai ya ce amma za ka mini aikin hidima na shekara 8, amma in ka cika zuwa 10 ka ƙara gyaran shekara 2 ko alakorin shekara 2 wannan daga gare ka ne, amma shekara 8 sai ka mun wannan hidimar. Sai malamai suka ce to a wannan ayar muna fahimtar bayan haƙƙin mace a sadaki akwai haƙƙin uba, saboda ai shi a gonarsa za a yi aikin, ba ita za a ba shi za a je a yi wa aiki na shekara 8 kuma shi uba ne. Da wannan sai suka ce uba yana iya samun haƙƙi a cikin auren yarsa, amma a magana mafi inganci son samu ba a sadakinta ba, sai dai a lokacin ɗaura auren sai ya sanya sharaɗi, sai ya ce sadakin yata naira 200,000 misali, amma shi kuma yana buƙatan a bashi naira 200,000 na wasu hidimomi da zai yi. A nan malamai suka ce yayi. Daga cikin waɗanda suka ɗauki hujjan haka yayi akwai Imam Masruq, ɗaya daga cikin malaman hadisi, da zai aurar da yarsa sai ce ainihin dirhami 10,000 nata, dirhami 10,000 nasa. Sai mijin ya amince, bayan ya amince ya bata 10,000 ya bashi 10,000, ana bashi 10,000 bai ɗauka ba, sai ce to akwai masu tafiya aikin hajji da kafa suna shan wahala, akwai miskinai a gari, to a je a raba musu 10,000 nawa, 10,000 ta bata ta rike. Bai dauki kwabo ɗaya ba sai aikin alkhairi da wannan kudin. Bayan an ɗaura aure da mijin yassa ya zo, sirkin shi Masruq sai ya ce jahiz imra'atak, ka je ka yi wa iyalinka kuma tanadi. Da wannan malamai ke cewa haƙƙin kayan ɗaki mafiya yawa akan miji yake ba akan uban amarya ba. Saboda kalcanmu ne a yanzu, ai duk abin da ya kawo rikicin yanzu, abin da ya kawo wannan rikicin saboda an ba wa uba nauyi ya masa yawa ne. Sai miji ya samu tsagwaren gida, wani ma ginin ƙasa ne kuma silin ɗin ma haka za a saka na kwali, Allah ya saka mar da alheri ƙoƙarinsa kenan. Wani ma haya ya kama ɗakuna 2 naira 180 a ƙauye, amma sai bar uba shi zai sayi gado, shi zai sayi kujeru, shi ana so a kawo talabijin, ana so a kawo fridge, ana so a kawo carpet, hatta fa wai tsintsiya sai uba ya saya, abun ya kwashe shara sai uba ya saya. Wani gidan ma sai a kawo ɗaki 4 ne a ce kowanne ana buƙatar a samu gado a ciki da kujeru. To wannan shi yasa idan ba a yi sa'a ba, idan mahaifin mai ƙaramin ƙarfi ne, to sai sa ransa a jikin sadakin, sai an karɓi sadakinta sai a saya mata wani abu da shi. Ga mijin da bai da hali ina roƙon a sauwaƙa masa aure, amma ga miji da ke da rufin asiri in mun zo aure kar mu rika barin iyaye mata, iyayen mace da dukkan hidima. Idan Allah ya rufa maka asiri yadda ka gina gida, to da Allah a saya mata gado, a saya mata kujeru masu kyau, a saya mata fridge, a saya mata duka talabijin da take bukata, duk wani abu ka saya mata. Ai iyalinka ne, kayi asara ne. Wannan zai ƙara danƙon zumunci tsakaninka da iyayenta, ka sauwaƙe musu. Amma ba zai yi dattijo ya baka ya ba kuma ya je yana cin bashin sai ya aurar da ita. Haba mu riga jin tausayi mana. In babu yadda ya iya, ba yadda ka iya, shi ke dama. In kana da hali karka ce ni iya abin da aka iya, sai je ɗanyo su akwatin sai ya zo ya ajiye, shikenan sai ya bar mahaifinta da mahaifiya su ne da cin bashi. Mahaifiyarta wata a wannan auren sai da gadon mahaifinta take auren yarta, kuma shi zai iya yi bai ji komai ba. Da wannan magabata suke cewa a cikin kayan ɗaki akwai da yawa da haƙƙi ne na mace. In ma an yi kamar lajinatul da'ima suka ce ya halatta kayan ɗakin a sashi a cikin certificate ɗin sadaki, cewa sadakinta ya bada naira 200,000 da gadaje guda 2 da set ɗin kujeru guda 2 da talabijin da fridge misali, sai ce wannan yana cikin sadaki. Ya halatta a yi haka. Ba sadaki dole sai kuɗi ba, ana iya yin kadara a cikin sadaki, amma asali ba a so a taɓa kuɗinta, sai dai a bar mata sadaki. Cewa nata ne, Umar bin Abdulaziz ke cewa sadaki duka na mace ne. Ata ibn Abi Rabah yana da wannan fahimta don. Ikrima bin Khalid yana da wannan fahimta. Sufyan bin Sa'id al-Thawri rahmatullahi alaihim dukka suna da fahimtar cewa sadaki duka nata ne, amma uba yana iya sanya sharadi, za a masa kaza, za a mata kaza. Amma sai kuma suka ce in ba mahaifinta bane, uban goyo ne, to bai halatta yayi ba.
ko wani babbanta ko kawunta kada ya ce a to ai Alhaji wane ya zo neman aurenta ko honorable wane ya zo neman aurenta sai kaifa wukarsa zai yi mugunta. In ba mahaifin da ya haife ta bane bai halatta ya sanya wani sharadi ba, sai dai a bari sadakinta a bata da kuma kayan daki da miji zai iya tallafa mata. Kuma a ka'ida a wajen tallafawa idan kai uban ya ce kuma wani ya zo zai auri yarka sai ka fahimci mai auren kuma shi mai karamin karfi ne kuma kai mai arziki ne, karka ce a to shi ya je nasa ni zan yi na wato ba haka ake ba. Babu laifi ka tallafawa wanda zai auri yarka idan ka ga mai karamin karfi ne. Wani zo an samu wajen zama to Allah ya albarka, me ya saura akwai kaza da kaza da kaza, miliyan 2 zai iya isa to in an yi dai zai tallafa, to ga miliyan 3 na tallafa maka. To ita rayuwar haka da kaga wani gardi go Allahu akbar, amma dazun baka ce Allahu akbar sai wannan. Kaji mutane da san kai, kaji mutane da san kai, ai waɗannan gardawa namu wato ya ji manta raka bati saddan go. To Allah shi samu wanye lafiya. So ala ayi halin wannan sadaki da aka fada nata ne a bata kayanta. Idan a cikin sadaki ta dan ce to magidancinta ya bada sadakin miliyan 1 sai ta ga bari rage maka ango naira miliyan 100 sai ta baka yayi, babanta ga 200 amma mata 100 yayi, sai ta laraba in tai wannan yayi, tana da ikon ta yi abin da take so da kudin ta na sadaki insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi a darasi na 7 a suratu Ali Imrana. Daidai jiya mun tsaya tsakiyar aya ta 154, daidai ƙarshen ta yau za mu ƙarasa ƙarshen mu shiga aya ta 155. Bismillah aramma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفه ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. Mun tsaya ƙarshen aya ta 154 a suratu Ali Imrana. Muna cikin kissa ta yakin Uhudu da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya jagoranci sahabbansa, daga ciki akwai Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum al-khulafa al-arba'a. Akwai kuma daga cikin al-mubashsharuna bil janna irin Talha ibn Ubaidullah da makamantansu. Mun yi bayanin a farkon wannan yaƙi sun yi shi ne a matsayin self defense, wato kare kai, don mushrikan Makka ne suka huto takanas ta Makka suka zo har Madina don su kawo wa sahabbai hari. Don haka sahabbai da fiyayyen halitta sun yi yaƙi ne don su kare kansu daga harin da aka kawo musu. Shi ake cewa self defense. Mafhum? Tayyib. Bayan an fara yaƙi suka fara nasara, sai kuma wasu daga cikin waɗanda suke tare da sahabbai irin Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda asali shi bai daga cikin sahabbai, saboda Qur'ani ya tona asirinsa shi munafuki ne, kuma annifaqul akbar
wato munafurci mai girma, sai ya sa wasu sahabbai shubha a zuciya har ya kai matakin da wasu suka sauko daga kan dutse da fiyayyen halitta ya tsaye da su karkashin jagorancin Abdullahi ibn Jubair da ya ce ko muna nasara ko ana nasara a kanmu kada ku sauko. Mafhum? Tayyib. Bayan nan kuma da ikon Allah suka gane kuskurensu suka gyara, daman kaɗan ne suka samu jarrabawa ɗin. Bayan wasu sun yi shahada, wasu sun ji ciwo, a ƙarshe har ma ya kai matakin da wasu sun gudu a lokacin. Kuma Allah ta'ala ya sa suka dawo, to a lokacin shine Allah ya mana bayani ya saukar musu da nutsuwa. Kaga zango nawa aka samu a yakin? Zango 3. Zangon sun fara nasara, zangon nasara a kansu, sai zango da suka samu aminci da nutsuwa shine thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan. Kaga anzala ya zama fi'ili ne madhi mabniyun lil ma'ruf, sai ya zama fa'iluhu huwa Allah. Thumma anzala Allahu alaikum min ba'dil ghammi. Al-ghammi kuma shine kuncin fara nasara, aka zo nasara ta dawo kansu, kuncin ganin ganima an rasa ta, kuncin rasa ‘yan uwansu a filin daga, kuncin jin ciwo, kuncin jin cewa kutila Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kunci kala-kala. Bayan wannan kuncin sai Allah ya saukar musu da aminci har ma da gyangyaɗi a filin daga. Iya ni'ima ce daga Allah a ce kana filin daga kuma kana gyangyaɗi. Duk inda mutum yake gyangyaɗi to hankalinsa ya kwanta. Idan jarrabawa ta kai jarrabawa baka gyangyaɗi. Shi yasa gyangyaɗi a filin daga a wurin jarrabawa ni'ima ce, amma dan gyangyaɗi a majalisin ilimi wannan kuma mazmumun ne, abun aibatawa ne. Ɗalibin ilimi ba a so ya je majalisin ilimi yana gyangyaɗi, amma in ya je filin daga ya gyangyaɗi ni'ima ce Allah ta'ala ya saukar masa na yayi imani da cewa ba abun da zai faru sai iya abin da Allah ya rubuta. To muhallu shahid ƙarshe inda muka tsaya shine waliyabtaliyallahu ma fi sudurikum wala yumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi dhati sudur. Zango 3 ne a kayan nan. Allah ya ce waliyabtaliyallahu ma fi sudurikum. Allah ya jarrabi sahabbai a filin Uhudu don ya jarrabi abun da ke kirazansu, sannan kuma wala yumahhisa ma fi qulubikum, sannan don kuma ya tsarkake zukatanku. Wallahu alimun bi zati sudur. Na 3 shine Allah mai ilimi ne akan abin da ya ɓoye a cikin kiraza. Mafhum? Tayyib. Na farko waliyabtaliyallahu ma fi sudurikum. Allah ta'ala yayi ne don ya jarraba abin da ke cikin kirazanku. Wannan kuma yake bayyana mana dukkan inda masu imani suka haɗu sai Allah ya jarraba su. Ko a masallaci dai akwai kwamitin masallaci, wata dan sai an samu jarrabawa sai rikici ya bullo kai. In a anguwa ne haka ne, kwamitin islamiyya haka ne, jami'a aka gina haka zai fito, a gari ne dole sai Allah ya jarraba abin da ke cikin kirazanmu. A cikin jarrabawan nan ake gane mai imanin gaskiya, a nan ake gane mai imanin cuwa-cuwa. Kuma jarrabawan yakan zama wani lokaci na alheri, wani lokaci na sharri. Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'una. Allah ya ce za mu jarrabe ku da sharri da alkhairi duka fitina ne. Wataran jarrabawan alheri ne, kawai guduma za a ba wa kwamiti na masallaci miliyan 10, daga nan sai a samu wata jarrabawa. Wani lokaci ko matsala za ta taso, shine neman taimako ake nema miliyan 2 sai ya gagara. To gaga in an samu taimako mai yawa ka kawo matsala, ai jarrabawan alheri ne. Don da wannan kudin zai iya gina akalla masallaci zai iya gina ɗakuna 2 ko 3 na marayu da za a ajiye su a ciki, kawai zama gidan ajiye marayu. Wannan yana cikin suratul anbiya aya ta 35 kenan. So da haka Allah yana jarraba mu, kuma babu inda za a yi harkan addini ba a samu jarrabawa ba. Duk inda za a yi harkan addini sai an samu jarraba. Abinda ake so na farko mu ɗauka jarrabawa ba ta da bakawa. Na biyu mu yi ƙoƙarin magance jarrabawan wajen aiki da ƙur'ani da sunna. Na 3 mu amince kowa a cikinmu yana iya daidai yana iya kuskure. Don lokacin da ake magance jarrabawa kada kowa ya hau kujerar naki. Wani lokaci sai kowa ya sauka a kujera a zo tsaki a haɗu. Karka ce ni a nan ba zan matsa ba, matukar maslaha ake nema, kuma matsawan ba sabon Allah bane. An samu jarrabawa to sai an ɗanyi making compromise, an ɗanyi making ɗan adjustment, kowa ya amince sai a samu matsaya sai a daidaita. Amma ita jarrabawa ba makawa, ko a gidajenmu sai Allah ta'ala ya jarrabe mu.
so don haka liyabtaliyallahu ma fi sudurikum ko Allah ta'ala yayi ne don ya jarraba abin da ke kirazanku. Menene asali yake cikin kirji da yace kiraza sudur? Menene a cikin kirjin? A cikin kirjin nan akwai lungs. A cikin kirjin nan ta kasan kirjin dama akwai lungs din sune fufu. Huhu ko? A cikin kirjin nan karkashin kirji ainihin kasusuwan kirjin dama akwai liver. Liver da Hausa shine me? Hanta. A cikin kirjin nan kuma akwai zuciya. Sannan a cikin kirjin yana daure akan tsoka na nama ko abin da ya kama da haka. Amma dukka ciki amma sai Allah ya ce abin da ke cikin kirji. Arama za ka iya nemo mana koda misalin ayar da ta fasara me a cikin kirji a waɗannan? أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Allah ya ce a falam ya suru fil arbi fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun fa innaha walakin ta'mal qulubul lati ashe kenan a cikin kirazan nan qulubul lati fis sudur ne da Allah ya ce wal yabtaliyallahu ma fi sudurikum ay wal yabtaliyallahu qulubakum ne don Allah ya jarraba zukatanku ne yake kawo muku jarrabawa, ya duba suwa za su ci jarrabawa suwa za su faɗi jarrabawa. Idan ka ce kai mai imani ne Allah zai jarrabe ka, in ka ce kai ne sai Allah ya jarrabe ka a gidanka da lafiyarka da mutuncinka don a gane cewa in kai ɗin kai ne to kai ɗin kai wane ne. Saboda dole sai an tantance a gane. Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa du'iyan nasu ila al-huda fa aqbalu fa wudi al-bala'u fa thabata as-sadiquna wa farra al-kadhibuna. An kirayi mutane zuwa ga shari'a kowa yace mun amsa sai Allah ya kawo jarrabawa. Masu imanin gaskiya sai suka ci jarrabawa. Marasa imanin gaskiya masu imanin ciwa-ciwa kenan. Imanin zuƙi ta malle ko kuma masu ɗan raunin imani akwai imanin amma bai cika ya ƙoshe ba sai suka gudu ba su jarrabawa ba. Don haka a nan Allah ta'ala ya ce zai jarraba mafi sudur ai qulub ne. Shi yasa ya ce fa innaha la ta'mal absar, ba ta makantar da ido, tana makantar da zukatan da ke cikin kirji ne. Kuma sai ce ba za ku yi tafiya a bayan ƙasa ba ya kasance akwai mutanen da me lahum qulubun ya'qiluna biha, suna da zukata da suke hankaltuwa da su. Karkashin wannan aya Imam Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah, yan baya kaman fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah sun yi tafiya akan cewa a musulunci zuciya tana da muhimmanci a jikin dan adam fiye da kowace tsoka. Ta fi kowanne tsoka muhimmanci a jikin mutum. Daga cikin dalilansu shine qulubun ya'qiluna biha. Kaga sai suka ce ilimi a cikin zuciya yake ba a kwakwalwa yake ba. Sannan hankali a zuciya yake ba a kwakwalwa yake ba. In mutum ya samu tabuwar hankali to ba kwakwalwa ya tabu, suka ce zuciya ne ta tabu. Imani a zuciya yake ba a kwakwalwa yake ba. Kyawawan ɗabi'u a zuciya suke ba a kwakwalwa suke ba. Takawa a zuciya take ba a kwakwalwa take ba. Yaƙini a zuciya ne ba a kwakwalwa ba. Haƙuri a zuciya ne ba a kwakwalwa ba. Sai suka ce wannan zuciyar ita ce matattara, ita ce ɗan adam ga baki ɗayansa. Saboda qulubun ya'qiluna biha da Allah ya faɗa cikin suratul hajji aya ta 46 zai zama wannan ayar da aran mai kawo dazo, aya ta 46. Kaga sai Allah ya sa hankali ma a jikin kwakwalwa yake. Me iya yiwa wani ya ce likitoci fa likitoci suna da fahimtar cewa yana da wahala a likitanci ka ce ga gabar da tafi kowace muhimmanci, amma idan ya zama dole suna fifita kwakwalwa da zuciya akan sun fi kowanne muhimmanci. A fahimtar su akwai abubuwa da dama da kwakwalwa ne ke yi,
kwakwalwa yes tana da muhimmanci kuma ko a musulunci an amince da shi saboda me function na jiki ga baki ɗaya kwakwalwa ne ke controlling, wannan babu damuwa, haka ne, kwakwalwa ke controlling function na jikin ɗan adam. Amma zuciya fa ita take pumping jini, duk jinin da ke yawo a jikin mutum daga zuciya yake shiga yake fita, ba daga kwakwalwa ba. Amma abin da ya bambanta shine shi likitanci na zamani yana dealing ne da usually anatomy da physiology na mutum, shine abin da ya shafi tsokoki da ƙasusuwan jikin ɗan adam da kuma tafiye-tafiyen abubuwa na shigan jini, dafa abinci, narkewan abinci, tace bawali, ruwan da aka sha ina zai je shi, abincin da aka ci. Waɗannan al'amura da suke da alaƙa da jikin ɗan adam da jini da makamantan su likitan yake magana a kai, anatomy da physiology. Amma likitan zamani yana da ƙarancin cewa akan abin da ya shafi ruhin ɗan adam, shi ruhi yana da ƙaranci. Shi yasa idan za ka ga likitoci, in mutum ya samu jarraba za ta ɓawa hankali, mafiya yawa magungunan da suke bashi na da alaƙa da nauyin bacci, don jikin ya huta, suna ga in ya huta zai manta wani abu, in ya tashi zai samu sauki. Amma a addini kuma ana magance ruhi, ana iya yi da ƙur'ani, ana iya yi da sunna, ana iya karanta addu'o'i da dama na magance mai cutar ruhi, wanda a mafiya yawa likitanci yana da ƙarancin yi. In ka kai mutum yana da matsalan bugun aljanu, likita ba abin da zai iya maka, sai dai ta baka magani kaza, a je a yi bacci, a yi kaza da kaza. Amma a musulunci akwai maganin abu. To wannan shi yasa ilimin likitanci ya fi ba da ƙarfi akan anatomy da physiology. Spiritual component na jikin ɗan adam iya da ƙaranci. Shi yasa likitanci yana kula da muhimmanci, zai ce maka brain shi yake controlling gaba ɗaya body's functions, haka ne. Shi yasa a likitanci ne sai a ce maka abin da ya shafi ilimi iya da alaka da cerebral na jikin na brain. To amma a musulunci ma an amince da cewa fa kwakwalwa tana da muhimmanci. Ibn Uthaymeen rahimahullah ke cewa alakar kwakwalwa da jiki da kuma zuciya shine kwatankwacin alakar boss ɗinka a office da sakatare. Boss da ke office shine zuciyar, sakatare ne brain ɗin. Idan boss ya zo aiki bai da sakatare, a aikin yana daɗi a office? In ya taɓa ƙararrawa ko wani abu, sakatare zai zo a kawo fayil kaza, a yi treating kaza, a ɗauka a fita da shi, ba kowa ne ya zo, ogawa ne ya zo, okay, ask him to come in, ya shigo ciki, an kammala da shi ya fita, wane ma ya zo, okay, a duba schedule, oga kana da appointment by 2 p.m. outside, ya fita. Wa yake wannan sakatare? To a musulunci wannan shine aikin brain. Brain ita ce sakataren zuciya, ita ce magatakardan zuciya, shine alaƙar da ke tsakaninsu. So kaga in an ce magatakarda iya da muhimmanci, yana da kuma tasirin wajen ajiye record na abubuwan da ake yi. Mafhum? Shi yasa Allah ta'ala yake ce waliyabtaliyallahu ma fi sudurikum, sai kuma yace me? Sannan wala yumahhisa ma fi qulubikum, sannan kuma dan Allah ta'ala ya tsarkake zukatan ku. Wato an ce wala yumahhisa kaman karfe ne yayi tsatsa, da tsatsa ya taba shi bai kashe karfe ba, amma bayan sa yayi tsatsa, sai a dafa shi a wuta, in yayi jajawur sai a daki karfen sai a cire tsatsar. To Allah ta'ala yayi haka ne in akwai wata yar jarraba da ta shiga zukatan sahabbai, sai a kankara wannan jarrabawan, sai zuciyar ta zama ingantacciya 100%, saboda da ta samu jarrabawan 1 cikin 100. To yanzu an cire wannan, shine wala yumahhisa ma fi qulubikum. Shi yasa a Qur'ani babu wani abun da ke da muhimmanci a jikin dan adam ko a musulunci kaman ita zuciya, shine wala yumahhisa ma fi qulubikum, don Allah ta'ala ya tsarkake ita wannan zuciya. Da arama zaka ba mu aya ko da kwade kafin mu ce gaba akan muhimmancin zuciya, ko a duniya ko a lahira, a ko ina inda kaga ya dace. yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wannan zai zama wani sura? Suratu Shu'ara. Allah ya muku albarka. Banda ku nan, banda kai ustaz, aya ta nawa ya kawo? Banda kai, banda ku da nan 88. Yawma la yanfa'u malun wala banun, sai kuma me?
illa man atallaha bi kalbin salim ayoyi nawa ne? Ayoyi guda biyu. Ya dace ko bai dace ba? Allah ya maka albarka, haka ne. Allah ya maka albarka, haka ne. Allah ya ce a kiyama yawma la yanfa'u malun wala banun, rana ce da dukiya da 'ya'ya ba sa amfanarwa, sai ce sai wanda ya zo wajen Allah da ingantacciyar zuciya. Zuciyar tafi komai a addini. A duk jikinmu nan zuciya tana ƙarƙashin haƙarƙarin ɓangaren hagu ne, daidai nan da in taba a nan take, to tafi kowace gaba muhimmanci a jiki. Ba na cewa sauran ba su da muhimmanci, suna da muhimmanci. Brain na controlling functions na jiki, zuciya tana pumping jini da ke shiga jiki da wanda yake zagawa a jiki. Duk da ke in jini ya tsaya akwai matsala. Menene aikin fufu, lungs? Shine breathing, a shigar da oxygen, a sheki iska, a fitar da carbon dioxide. Menene function na liver? Akwai kaman detoxification da kuma metabolism, duka aikin liver ne. Liver na iya tantance abincin da ka ci, liver na taimakawa wajen cire abin da bai da amfani a jikinka a fitar da shi ta cikin liver na taimakawa wajen iya tantance abin da jikinka baya bukata, kamar na fat ko in yayi yawa, duka liver na da aiki wajen extracting fat da yawa, kuma liver na taimakawa wajen producing fat wanda jikinka yake bukata. Sannan akwai detoxification, duk abin da bai da amfani a jikinka da ake so a cire shi da aka ci a abinci ko wani abu, liver na taimakawa wajen wannan. Waɗannan kuma su ne me sunan kidney da Hausa? Koda. Me amfanin koda? Koda na tantance su ma waste na jiki, musamman wanda yake na fluid, wato na ruwa liquid, abin da ke shiga jikin sai a tantance bawali a fitar da shi abin da jiki baya bukata. Waɗannan su ne gaban da suka fi muhimmanci. Brain function na dukkan body ɗinka, brain ke da amfani wajen wannan. Ainihin liver ɗinka pumping jini da makamantansu. Heart kenan, zuciyarka. Wannan kuma lungs ɗinka suna da amfani wajen shekan iska da fitarwa. Sannan kuma liver naka wajen taimaka na metabolism da detoxification na jikinka da kuma tantance wasu al'amura na jikin. Haka kuma kidney na taimaka wajen tantance fluid na jikinka da fitar da bawali. Waɗannan su ne gabbai guda 5 muhimmai. A likitanci ana so duk ɗan adam ya kula da su. Shi yasa yana da muhimmanci a musulunci ka rika gada cewa jikinka yana da haƙƙi a kanka, kuma gobe kiyama Allah zai tambaye ka. Sai ka dage da yin medical check-up duk lokacin da ba wai sai mutum bai da lafiya ba. Akalla ya zama ɗan abin da kake samu ka rika saving, ko da sau ɗaya ne ka je ka sa muhimman abubuwa a jikinka a duba, kamar blood count naka yana da muhimmanci. Muna fahimta ko? Blood count ɗinka, sugar level ɗinka a rika duba maka, yana da muhimmanci, ba sai abu ya lalace ba. Waɗannan ainihin organs ɗin a rika duba maka su daga lokaci zuwa lokaci. Duk matsala ta lafiya an sa aka samu early detection, aka gane matsala da wuri, magance ta iya da sauki. Amma in aka yi jinkiri da yawa, abu ya lalace, to ana shiga matsala. Medical check-up iya daga cikin haƙƙin jiki mu rika yi daga lokaci zuwa lokaci. Duk yadda ake da ɗan kunci a rika saving iya gwargwado, sau ɗaya a shekara, kai duk kunci dai sau ɗaya a shekara 2, ka ɗan nemi lokaci a ɗan dudduba jikinkan nan, a baka shawari, ka kiyaye kaza, ka ƙara kaza. Kuma daga cikin abubuwa muhimmai da za su taimaka mana, yin bacci mai lafiyayye yana da muhimmanci. Wannan wa'azi ne da nake ni ba na iya biyayya gare shi. Shine Allah ya jarabe ni da karancin bacci. Shan ruwa da yawa mai kyau iya da muhimmanci. Physical exercise iya da matukar muhimmanci a jikinka, ko da office ne ya zama kana physical exercise, ko da dan na organs ɗinka na wuya na hanya ya dan tsallake wani lokaci walking, tafiya ka rika yi dan kilomita 2, 3, 4, 5, wata ran har 10 za ka rika yi. Waɗannan al'amura suna da matukar muhimmanci. Kula da quantity fat da muke cika da yawan shan sugar mu rika avoiding sai ya zama dole. Fifita abu na ganye da makamantansu akai. In ya kama nama ne, ba da muhimmanci ga kaman kifi ko kaza akan yawan cin jan nama kada yawa. Wannan duka suna da muhimmanci a wajen kiyaye amanar da Allah ya bamu na jikinmu. Mafhum? Don haka wala yumahhisa ma fi qulubikum. Allah yayi ne
don ya tsarkake zukatanku, ya tantance zuciyarku. In akwai wani abin da ya dame ta sai a tsaftace ta, sai ya zama wannan damuwar babu ita. Idan muka duba kyautar zuciya da Allah ta'ala ya bamu, iya daga cikin mafi muhimmancin kyauta a duk duniya. Yanzu zuciyarmu nan da take aiki take awa 24 a kullum, a kwana 7 ba ta hutawa. Babu inda aka ce mu je mu sayi unit mu saka mata don ta yi aiki, ba mu sayi diesel mun saka don ta yi aiki ba, sannan ba mu biya kudin wutan aikinta ba. Haka Allah ya sa take aiki. Inda za ta tsaya na minti 5 ko 10 to kowa nan sai ya shiga uku. Zuciya, masana likitanci suka ce bugawan da take yi haka dil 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 a duk awa 24 tana yi approximately sau 100,000. Daga tashin mu jiya karatu jiya a nan zuwa dawowa ta buga sau 100,000. Don Allah, inda an ce sai ka sayi unit na wuta ta buga, yaya za ka yi? Don Allah, ruwa ne fa a ƙasa na bohol, sai ka tada janareto kake iya yi, sai ka sayo mai. Amma yanzu zuciyar nan bugawa 100,000 a kyauta fi sabilillahi. In ba Allah buwa zai mana wannan gata. Jama'a, mun gane girman 100,000? Da me za mu kwatanta wanda ido ke gani don mu gane? Ku ban misali, da me za mu yi kwatantawa? Kamar me wanda muke gani yana maimaituwa kwatance? Na? Kamar mota ta yi 24 hours na tafiya babu tsayawa, misali ya yi ɗaya. Ko kuma me? Yawa ko kamar agogo is another example. Agogo yanzu a ce wanda ke zagawa, ka kula da shi second da yake yi 24 hours. Idan kai 24 hours, minti nawa ne a 24 hours? 24 times 60 a 24 times 60 zai zama 1440. 1,440. So 1,440 sau 60 zai zama nawa? Zai zama 86,400. 86,400. To ko second ɗin agogo a 24 hours is only 86,400. Bai kai bugawan zuciya bai ta sau 100,000 ne. In ka ɗauki 100,000 a shekara ɗaya tana bugawa sau miliyan 35. Idan Allah ya rayar da kai shekara kamar 70 zuwa 71, zuciyarka ta buga sau 2.5 billion times. Kuma baka biya unit ba. Ya muke fama da kudin wuta yanzu a gida, ka tambaye kanka. Kuma wutar wata ran ma ka biyan kuma a hana ka, kuma ka biyan kuma an ci kudinka, ko baka saka yanke ka zauna haka ba. Allah shi sa mu wanye lafiya. Wallahu alimun bi dhati sudur. Allah ta'ala mai ilimi ne da abin da ke cikin kiraza. Me ke cikin kiraza shine zuciya. Duk abin da ke zuciya muka boye Allah ya sani, kuma Allah yana kula da abin da muka yi a zuciya ne fiye da abin da muka yi a bayyane. Inda aikin bayyane yake da dacewa shine idan ya dace da zuciya, amma in suka saba, aikin zuciya Allah yake dubawa. Arama, kana da ayat da zaka bamu da zamu ƙara fahimtar Allah yana sane da abin da ke cikin zuciya, ko da misali ɗaya ko biyu? أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. To jazakumullahu khairan. Ara ma ba mu misali guda ɗaya, suratul adiyat ko aya ta 9 da 10 da 11. Allah ta'ala ya ce afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur, sai ce wa hussila ma fis sudur. A ranar kiyama za a bijiro da abin da ke cikin zukatanmu. Kowa Allah ta'ala zai bijiro da abin da ke cikin zuciyarsa a gani, a ce ga abin da ya boye. Shi yasa shi Allah ta'ala yana duba zuciya ne. Idan zuciya tana da kyau, kana da kyakkyawar manufa, sai kai wani aiki da kyakkyawar zuciya, sai kuma aikin ya zama na kuskure ne, Allah yana iya baka lada saboda kyan zuciyar. Amma mai iya yiwa zuciyar bakakirin ne, amma sai kai wani aiki kana gani alheri ne, sai ka bada kyautan kuɗi, ka baya ne don a ce wane mai kuɗi ne ya bada kuɗi, akwai lada?
babu. Duk da aikin mai kyau ne, amma tunda zuciyar ba ta da kyau, to Allah ta'ala ba zai ba da lada a kai ba. Allah ta'ala shi ce wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد نعم إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. waɗannan ayoyi daga cikin suratu qaf ko ya fara daga kan aya ta 16 mu kai zuwa ta 17 zuwa ta 18 duka suna da alaka da wannan. Allah ta'ala ya ce wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mu muka halicci dan adam, mun san kuma abin da zuciyarsa ke kukkullawa na waswasi. Muna da kusanci da shi fiye da jugular vein nasa wanda take jikin dan adam, ita ce jijiya da tafi kowanne kusa da dan adam. Allah ya ce mu muna sanin abin da yake yi da ilimin mu fiye da wannan jijiya take jikinsa. Allah ta'ala yana da kusanci da mu da iliminsa na duk abin da muke yi. In muka duba a cikin ayar nan akwai manyan darussa da muke koya. Za mu yi shiga aya ta gaba? Zai wahala mu shiga, na so dai a ce an yi ta kan, amma babu yadda muka iya, sai mu dagata akan wannan. Yana daga cikin muhimman al'amura da za mu koya a waɗannan ayoyin na muhimmancin zuciya. Abinda a yau a duniya ake ga yake ba wa ɗan adam daraja a wurin aiki, manyan abubuwa shine social skills da soft skills, na ukunsu shine technical skills. Amma guda biyu, soft skills da social skills din nan, dukkaninsu suna da alaka da zuciyar dan adam. Wanda ke da alaka mafiya yawa da physical jikin dan adam shine technical skills, shine kwarewa na hannu. Amma wancan soft skill da social skill sun fi alaka da zuciya, wanda ɗabi'u ke fitowa a ciki. Yanzu ka ɗauki empathy, irin mutum ya zama mai jinƙai da tausayin jama'ar da ke ƙarƙashinsa, kamar yadda shari'a ta karantar da shugabanni su zama. Ina empathy yake? Yana zuciya. Mutum ya zama yana da empathy yadda fiyayyen halitta yayi a cikin shugabanci, yana zuciya. Empathy is a social skill. Mutum ya zama yana da haƙuri, patience, quality ne a ina yake? Aikin zuciya ne, min a'malil qulub ne. Mutum ya zama yana da juriya, endurance, iya cikin social skills, yana ina? Zuciya. Misali kawai da ba, to ka ɗauki abubuwan da ya shafi kamar soft skills, kamar critical thinking. Ina critical thinking yake? Zuciya ne, daga zuciya ne kwakwalwa kuma ta zama matsayin sakatare. Idan ka ɗauki long term thinking, yana ina? Yana zuciya. Idan ka ɗauki abin da ake cewa kamar customer centricity, yana ina? Zuciya. Team management da collaboration with others, daga ina yake? Duka daga zuciya yake fitowa. Kawai zuciyar ne kwakwalwa ke sakatarenta. To za ka ga waɗannan yanzu a duniya su ake kula da su, su suke sa ɗan adam a wurin aiki da taimakon Allah ya ci gaba. Su ake kula yanzu a ƙasashe da yawa a duniya za ka ake ba wanda ke kula da ma wace makaranta ka je. Damuwar shine mai ka iya, me za ka yi bringing on table. Shine kamar kissa da na bayar na Henry Ford. Henry Ford shine asalin mai Ford mota, kamfanin a America. Mutane biyu suka yi digiri, dukkaninsu engineering, faculty ɗaya, jami'a ɗaya, class of degree ɗaya. Suka yi applying aiki a wurinsa, sai ya kira su kawai da yamma su zo su yi dina. Suka zo suka yi dina da shi. Suna kammala sai kalli ɗaya sai ya ce, you are hired, you can report tomorrow. Mun dauke ka aiki gobe za ka iya zuwa. Sai kalli ɗayan sai ya ce, thank you for honoring our invitation, we won't be proceeding with you. Mun gode da ka amsa gayyata, amma ba za mu ci gaba da aiki da kai ba. Kawai sai gaya musu haka. Sai wanda aka ce ba za a dauka ba, hankalin sai tashi, babu interview, babu tambaya akan car design, ba kaza, an dauki wani, ni ba dauke ni ba. Sai ce me dalili? Sai ce akwai dalili. Da muka zo cin abinci da kai, kai ana kawo abincin da bamu dauke ka ba, ana kawo maka nama gashashe, baka ɗanɗana ba, sai ka dauki gishiri ka ƙara. Shi kuma abokinka
ya yi tunani da aka kawo naman sanda ya ɗauki yanka ɗaya sa a baki sai ya gane me ake son ƙara sai ya ƙara sai ce shi za mu yi aiki da shi don yana tunani gabanin aiki kai baka tunani gabanin ka yi ya ce muna so mu ɗauki jama'ar da ba sa canja tsarin da suka samu sai sun hau sun zauna sun ɗanɗana shi sun ji ina ne ya dace kada a canja ina ya dace a canja to amma kai ka canja mutum baka fara aiki da shi ba ya ce na biyu daga ciki shine abokinka duk wanda ya zo wajen masu kawo abincin suka zai ce na gode thank you yana mutunta su yana musu murmushi kai kuma tun da aka zauna baka kalli kowa kace thank you kai murmushi ba sai ni sai ya ce to muna so mu ɗauki mutane aiki wanda suke girmama ɗan adam ba masu girmama kujerar ɗan adam ba kai kujera ta kake girmamawa shi kuma duk ɗan adam da ya zo yana kaddara shi yana mutunta shi to muna son ma'aikatanmu masu mutunta ɗan adam ba masu mutunta kujerar ɗan adam ba subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidul majid wallahu ta'ala a'lam.